Amini MK Andabi. Love group WhatsApp love na gaisuwa. Mustapha love da hantu ban bar ku ba. Love group WhatsApp love yana gaisuwa. Mustapha love dan hantu bai bar ku ba. WhatsApp love na gaisuwa. Mustapha love da hantu ban bar ku ba. Bari dole zani sa Allah na, wanda shi yake yi mun komai na. Ƙaunar Rasulu na cikin zuciya na, a ko'ina nake tana ruhina. Na sa sahabai duka har auluguna, da shehane suna cikin tsarina. Love group WhatsApp love yana gaisuwa. Mustapha love dan hantu bai bar ku ba. Love group WhatsApp matasan musti, dole ne a yau in yi muku baiti. Wanda za ya sa ku duk santi, ne tsara kalamuka na kamar kanti. Ku kyale budurwa mai kalar safanti, na kama baki na gasa anti. Love group WhatsApp love yana gaisuwa. Mustapha love dan hantu bai bar ku ba. In soyayya ake bida love group, wanka ne ake bida love group. In salo ake na tafiya love group, gun tsarin kalamin love group. Inda gunyin tsayawa ibada ne, masoya ne abun da Rasulullah. Love group WhatsApp love yana gaisuwa. Mustapha love dan hantu bai bar